ƙasanmu Najeriya ba abinda Najeriya ke bukata sai addu'a. Waɗansu kalmomi da waɗansu maganganu duk ba zai biya mana bukata ba. Najeriya na bukatan addu'a sosai, ba kaɗan ba kuwa, amma yawancin mutane ba su fahimce ba, ba a gane ba. Idan muka zauna muka yi la'akari da irin matsaloli da kalmomi da ke gudana tsakanin Najeriya da Niger, hanina wa fahimta almajiri hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut. Idan mutum kai imani da Allah da ranar tashin alkiyama, irin ababa haka in da ka faɗi alhairi, in baka da abin da zaka faɗa kai shiru, kai ta addu'a. Allah ya kawo zaman lafiya, ya kawo kwanciyar hankali tsakanin Najeriya da Niger. Jama'a, Alhassan ne da Husaini, abin da ya taba Hassan sai ya taba Husaini, abin da ya taba hanci idanu sai ya yi ruwa, abin da ya taba Niger sai ya taba Najeriya, abin da ya taba Najeriya sai ya taba Niger. Ashe abin da yake wajibi mu 'yan Najeriya da 'yan Niger namu ne mu yi addu'a, wannan lamari mu roki Allah ya kawo mana saukinsa. Najeriya ƙasa ce mai ni'ima, albarka na da yawa a Najeriya. Idan muka zauna muka dubi tarihi, mu koma mu dubi yadda Kur'ani ya mana tsari. Ni almajiri ne, amma yawancin lokaci idan na karanci alkur'ani yana bani fahimtan wani abu. Ina je a suratul Nahl aya 100 da aya 13. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa'azaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yaksibuna. Kaga sai sa kaga alqur'ani mu'jizan annabi ne da bai karewa har duniya ya tashi. Daraballahu masalan, Allah ya kawo mana misali, karyatan wai wani gari ne, kanat da can aminatan mutuma'inna, akwai kwanciyar hankali, akwai natsuwa, ya atiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki na shigo magarin ta kowane bangare. Da arzikin ta shigo fa kafarat bi an'amillah, sai an ka butulce da ni'imomin Allah, fa azaqaha Allahu libasa ju'i wal khawf, sai Allah ya lullube wannan garin da tufafi na tsoro da yunwa. Me yasa? Saboda barnan da ake yi.